duk wanda yake wasa da al'aurarsa har ya fitar da mani wallahi yana cikin babban matsala, kuma nan gaba kaɗan zai yi nadama da ɗan da na sani na kasancewa cikin wannan matsalar. Wallahi mutane da yawa aure ma suna so su yi, amma wallahi tallahi ya gagare su. Kuma mutum babban matsalar ma in yana cikin wannan matsalar yayi ya bari ya kasa daina, saboda akwai abubuwan da suke cizon shi, wanda sperm din yake haifar da wasu abubuwa wanda suke cizon mutum, kuma duk yanda ya so ya bari yayi ya bari wallahi ya kasa bari, sai ya ce ya bari ya natsu wallahi zuwa gaba kaɗan sai ya ga ya ƙara aikata. Ga matsaloli birjit da yake sanyawa, ya sa ɗaukewar sha'awa, ya sa mutum bai iya kusantar iyali, ya sa ƙanƙancewar gaba, ya sa fitar da farin ruwa ga gaba, ya sa ciwon kai, ya sa lalaci, ya sa tsinkewar ruwan maniyyi wanda mutum ya kasa haihuwa. Akwai matsaloli birjit